sai haƙuri. Labari na ne ni ɗan Nijar ne, sana'ata waka ne a garin Bolbol nake zaune. Masoya na yau ga wani ɗan labari. Da farko ni mai waka ne kuma ni ɗalibi makaranti ne, ina waka dan shauki ne, yau ga gare ni sana'a ce. Godiya gun wahidin bai waye mini tari, ya Allah ahadu sadatar alkairi. Akan wake na ina nazari, gare ni suna mugun kudiri kan wannan lamari, dan sun zamto ɓata gari. Su azata su sun ɗaure ni da sarƙa, Allah mai rahama ya kwance mini sarƙa. An zauna da shashasha shi mai aikata asha, an zauna da ɗan maye mai zuwa ya yi shaye-shaye, har da barayi an zauna. Bari mai waka mawaƙi me ya tare maka, shin wai me ya tare maka? Ni ba na gaba kuma ba mai hasada ba, sannan ba mai kyashi ba, kan waka ta ne yau na ga magauta na, burin su kore dubbai na masoya na. Ba ni dan kusa ni mai suna bai mini rauni, kalubale na waka ta ne mai haƙuri sai yarda da ƙaimi. Na yarda duniya matakin nasara hasada, halin ka ya zama jari ba na bin mai hasada. Allah sarki shi na riƙa domin ba na shirka, rabon wani haƙun ne wani bai iya ti haka ne. In har na samu wannan rabon ainau ne, in ko ba nau ba ne zan gyale haka dole. Wannan destination ne, zaman duniya education ne, ga mai haƙuri escalation ne, da na yi shiru reflection ne. Yau ina reclamation ne gun al'ummar duniya, mu ba zuciyar mu protection mu yi juriya. Mai suna ina san shi, lokaci na zan iya bashi, wurin maki inuwa ba damshi, balle ka gani fadar shi. Ni na san koda ka ni da bai na sona, masoya na su ne inuwa mai sanyi da bakuna. Shi so gaskiyar lamari na yarda da basiri, kullum ina kudiri samun mata diya ta gari. Ga mamana mai sharan kuka na, hali a kulla take Allah sarki mamana. Na kasance ina soyayya kan soyayya ba Najeriya, soya zama rauni na yanzu ka gani na yi budurwa, gobe ta yi mini layar zana. Wannan kadara ta ce haka mai sama Allah ya yi nufi, in har ya aminta ba mai iya sami dafi, ba mai sami dafi. Wannan labarin ne
bani dama mai saurari kaɗan bani dama faɗakarwa za na biya ma kusa ni kaza ce ke kwancin kwayayi fice yau kwanta kwanta bisa kwanshirwa kuma ta mace ya sanya aboki yau ya rabu da aboki dan uwa ya ɓata da dan uwa gaba cikin dangi kuji sabuwa ku sani haka Allah ba ya so dan zai yi fushi kar mu yi abin da zai sa mai sama yayi fushi ba sarki nake tsoro ba fadawa sani ku yi duba sarauta ta yi sila ku yi duba ta da yin dangi gaba ba na tsoro a yau ni zan faɗa muku gaskiya mu so juna yan uwa kar mu juna kiyayya in ka dubi zaman duniyar nan da ɓata gari ko ina a ƙasashe wani zai je ya yi sata ne wani ya zama ɗansa ne wani shi ko ai mugu ne gonar wani ya ƙwace ne wasu rigimar sarauta ne wa'annan rigingimu suna ta damu da hankula manyan bugu duba wai baya da matsala wanda ya yi kira na ruwa tufa ruwa shi za su daka kallo a duniya kwa da saura idai da rayuwar ka jikinka gasa shi ko ana kiɗa baya taunan tsakuwa wanda ke gaba yau kun yi tuni ko da mutuwa furuci na sai ku yi duba kukan kurutiya ne sai dai ga mai nazari ya jawabi ne sakar da nake tibka ba domin haifitina ba buri na ɗaya ne zaman lafiya ba shari mu zaman lafiya dangi ne fatan alkairi rigima ba ta haɗa ni da kowa wanda Allah ya yi watsai wa iyaye na addu'a da ƴan uwa albarka sukan samu yawa wannan to shi ne bai gadari nan duniya kana gobe shi za ta yi kyau dan gaskiya na san kikin ji ummina babbar nasara mumina hallaka ban nasara nan duniya in kyautata wa ummina mai wakaliyu jarumi ne dan Nijar masoya na yau nai fatan alkai